Allah koro mana mutane Allah, ko ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa. Allah koro ya san banza, Allah koro ma san duniya, Allah koro ya san banza, Allah ba dan ni ba. Allah sa ka tsira da gaskiya. Allah koro mana mutane nan, ko mai son mota ko mai son gida ko mai son duniya. What? Ya bi billah kai ni fa aboki na da ban labari wajen malam wa ka taba. Ka zo nan ka taba da ko bai zo ka zo nan. Yaro me ke tafa da kai ne? Ka zo kana sun. Hai. Abin da yake faruwa a garin nan gaskiya ba zan jure ba. Wai ina ganin matasa ga hiko ce ne amma ni a layin mu kawai dole na ga hirji ana zance ana cewa wancan ba da aikin ya yawo a gari. Sai nake ga su cinin suke ko ina ana ganin su amma ni anguwa da kane guri na yi cin hezance na ni wallahi a garin nan ba zan yadda da haka ni wallahi malam ni ba zan taba dai na kuka ba talauci ba dakata talauci ne maka tutu dakata ka da mu ina ganin su ga gidaje ga motoci kai ni ba ko me zan yi nasu talauci ne maka tutu ko karka damu ina jin kamar kai duk wanda ya kudi nan yazo ka ga da gidaje mota komai kamfanuna dinnan suka zo dan wata ma nan yazo Allah ma ya Allah kuwa me kake nema ko menene ko me zan yi sai na zo sai na yi an gama yanzu ka san me nake so da kai ka je kawo miliyan 10 kawai kacal ta isa za a maka karka damu karka ji komai karka zauna wasa kai tafiyan ka kakka kalli kowa ma ko kidnapping kai ka kawo mun kudin ni dan mahaukaciya ne a garin nan ina da miliyan 10 zo gurin ka wannan mutum ya mutane wasa malam da Allah ina so a gaya mun me zai faru da ni anjima saboda akwai matsala ne ina so in ji me zai faru da ni anjima gaban ka ne kaje na faduwa shikenan akwai matsala ne akwai damuwa gaskiya malam akwai matsala zai kawo mun 1000 yanzu nan kaje ka shikenan 1000 kawai za ka kawo mu barka dawowa san da dawowa ga abin da kace a kawo yauwa a kai alƙawari yauwa barka dawowa kai alƙawari malam me sakamakon ina so in ji me zai faru da ni me zai faru da kai shi kadai to ai kai ya faru baka sani ba ga ka ban 2000 hannu kana nufin 2000 da na baka shine abin da zai faru a bari kenan ya faru gaskiya malam ba zai